Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode su'al tambaya hal yahillu lahu al-kazib shin ya halatta mutum yayi ƙarya washbahu da ƴan uwan ƙarya min al-kaba'iri daga manyan manyan zunubai shin ya halatta shinan abinda ake cewa washbahu mana ƙarya ita ce duk alifuka ƙarya ta fi komai girma shi yasa aka ce ma sauran wa ashbahu da sauran makamantanta saboda idan mutum ya tsira daga ƙarya ya tsira daga sauran dukkan manyan laifuka shine akwai kissar da sayyidina Shehu Dayar Usman Bauchi yake bayarwa yake cewa akwai wani mutumi da ya zo wurin manzo Allah ya ce yana aikata kaza yana aikata kaza amma wanne a ciki wanne ne zai iya bari yace ba kaza yace ba zai iya ba yace to ka bar ƙarya kadai sai wannan mutumin yace ita kadai ta wadata yace ka bar ƙarya ita kadai wannan mutumin yaje idan zai je sadu da matan banza sai ya tana idan manzo Allah ya tambaye shi kai kaza idan yace me bi ba kaga yayi ƙarya idan mutumin yaje shi zai sha giya idan zai sha sai ya tana idan manzo Allah ya ce me ka sha giya zai ce me bai sha ba kaga yayi ƙarya to amma idan ya bar ƙaryar kaga duk ta hana wancan abubuwan kenan to shine wannan ma'abutanta ne ƴan uwanta ne sai ya ce jawab amsa wa ya harimu alaihi al-kadhib ƙarya ta halatta ta haramta ga wannan mutum ba yadda yayi ƙarya ba shine zaka ga akwai hadisin da yace iyyakum bil kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri wala yazalu ar-rajulu yakdhibu hatta yakdhibu hatta yaktubu inda Allah kadhaban na'am wannan din illa ƙarya ne amma kuma akwai wasu ƙaryoyi wanda halal ne a aikata su ko a ce an so a aikata su ba wai halal bane shine ƙarya idan mai cutar da kai yazo zai cutar da kai zaka iya mai ƙarya idan ka san ka mai ƙaryar zai kyare ka to ya halatta kai wannan ƙaryar sannan akwai ƙarya wurin yaki za ku iya wa wanda za ku yi ƙarya saboda ni idan kuka musu wannan ƙarya za ku iya samun nasara akan su a wurin yaki sannan akwai ƙaryar da mata da miji idan ka mata wannan ƙaryar za a samu zaman lafiya to ya halatta ka mata wannan ƙaryar na'am da sauran su ne wal gibatu shine abin da ake cewa giba abin da ake cewa giba shine ka ambaci wani abu na dan uwanka mumini wanda idan ya koma kunnan sa zai ji haushin wannan maganar da kai shine abin da ake cewa giba wannan da Hausa ban san ya zan fade muku shi a jumulla ba amma wanda baya nan kai maganar sa idan maganar ta koma kunnan sa zai zama ya ji haushin wannan maganar shi ake cewa giba shine wannan nemanci da annabimanci shine daga kamar a ce annabimanci shine gulmago ko kaje akwai inda ake cewa hammazin masha'in binamini didde da sauransu shine abinda ake cewa annabimanci shine abinda aka boye na wani ka bayyana shi to shine ake cewa annabimanci shine gulmago kamar misali mutum yayi laifi kaza sai ka zo ka fada ko kuma ka je wani wuri ka fada shine annabimanci shine akwai zaka ji an ce hammazin masha'in binamin la yadkhulul jannata na mamu maza Allah ya ce ba wanda yake annabimanci ba zai shiga aljanna ba duka da an kawo wannan wal kibaru da girman kai shine mutum ya rinka jin shi wani ne to wannan sifa ce ta ubangiji daga ƙarshen izin walawlaw ji'tukum akwai ƙayar ƙarshe take cewa walahul kibriyau fis samawati wal ardi wannan sifa ce ta Allah duk wanda ya dauka yayi babban laifi shine ma zaka ga laifukan da ake yi ake cewa al kaba'ir manyan manyan laifuka wal ujubu da jiji da kai mutum ya rinka jin kai na fa karfin suwa ne ba zai iya zama a cikin su ba zai iya kaza ba taqamadi shine ujubu
warriya shine riya kai aiki don wani ya gani mana ba za ka yi sallah a cikin daki sallar nafila ba sai ka fito tsakiyar mutane tsakiyar majalisa sai ka zo kai sallah a ci aiwa ne ko kuma ka kaji wata sallah da ake yin ta kusa da mutane wanda za a ce wannan ai kullun yana sallah a cikin mutane kaza da kaza to riya ce wasu ma'atu da ji da jiyarwa shine ne ko misali idan kai karatun Qur'ani sai ka zo inda mutane za su rinka jin aiwa ne yana karatun Qur'ani to wannan shine sum'atu shine ji da jiyarwa kenan ma'ana kai sautin ya fita dan riya amma da kawai kai shi ne baka ma san suna ji ba kawai kana rera Qur'ani ne dan manzo Allah ya ce a rera shi da kyau kake yi dan Allah kenan wal hasad shine hasara shine Allah ya ba wani ni'ima kai kuma kana jin haushi Allah ya sa wani ya zama mai kuɗi kai kuma kana jin haushi Allah ya sa ya zama mai kuɗi maimakon ka roki Allah kai ma ya baka kuɗin tunda ai Allah naku ne duka ku biyu kai ma ya baka maimakon to sai kai to wannan shi ake cewa hasara Allah ya ba wani ni'ima kai kana jin haushi wal bughd da kiyayya ka rinka kin mutane ba dan komai ba ba dalili shine su'alin ba za ka ji ya ce wa yabudu lillahi wa yuhibbu lillahi wa yarda lillahi ya zama kiyayya da kai dan mutun ya ji addinin Allah ne dan mutun ya taka dokokin Allah ne kake kin shi ba wai dan abin karan kanka ba amfaluwar kanka ko wani sar zuciya naka wa ru'yatul fadl ala al-ghairi da ganin fifiko akan wani ni ganin na ko innan bazan rayu da su ba ganin na ko innan bazan zauna a cikin su ba to wannan biye ba shine manzo Allah ma yake cewa laysa li arabiyyin fadlin ala ajamiyyin illa bittaqwa ba fifiko ga balarabi akan baki sai da tsoron Allah wanda yafi wani shine wanda yafi wani tsoron Allah kai kana ganin kafi su ba za ka zauna a cikin su ba to a wurin Allah kuma sun fika kaga baka fi su ba kenan shine ba a so ka rinka ganin kafuwa ne koda ka san a fili a zahiri kafi shi to kaka nuna kafi shi na'am wal hamzu wal lamzu da yabce da kyabce hamzu shine yabce shine sai ka dan tabo mutum yanzu dan sun ya wayo sai ka fadan mai magana shine yabce lamzu kyabce kuma shine da ido kaga shine lamzu wal ashiri wailul likulli humazatin lumaza duka da mai yabcen da mai kyabcen azaba ta tabbata gare su wal abasu da mai wasa al abasu biddini kenan mai wasa da addini shine wannan ma'ana ana sallah kana wasa ko kuma ba ruwanka da abubuwan addini duk komai zaka iya wasa a cikin shi a cikin addini ba zaka zo kai abu 100% ba da an ce abun addini ne ka ji wannan kana zakai sai ta akai kai istiqama akai to shi ma wannan yana cikin manyan laifuka wasukuriyatu da izgili karanga wa mutum izgili kaga mutum butu-butu bai da kosisi kace ya lalla za a samu 10,000 a wurin kanin nan ka san fa bai da 10,000 to wannan shine izgili wazina da zina mutum yaje ya aikata zina ita ma tana daga cikin manyan laifuka wan nazuru ila al-ajnabiyyati da mutum ya duba zuwa ga wacce ba muharrama sa ba ma'ana ka kurawa macen da ba matarka ba ba kanwarka ba ba yayarka ba wacce ajnabiya shine wacce muharrama wacce ba za ka iya aurenta ba to wacce ba za ka iya aurenta ba ka je ka kura mata ido to ba a yadda da wannan ba ko ka dade kana kallon ta shi ma wannan yana daga cikin manyan laifuka saboda wannan ganin shike jan mutum zuwa aikata wani laifi bayan wannan ganin shine wata lazuzu bi kalamiha da jin dadin maganar ta shine wannan ka je wacce ba muharraba ka ba ka je kai inda take magana ko kuma waya ko wani abu ka rinka yawan jin maganar ta har wannan maganar ta kai ka zuwa aikata wani laifi na daban wanda Allah baya so to ba a yadda da wannan ba shi ma yana daga cikin manyan laifuka amma wannan yana da sabani kamar budurwa idan ya tabbata zaka aure ta ne to an yarda ku yi waya ka ji muryar ta mi da kaza da kaza amma in ba auren ta zaka yi ba ba a yadda da wannan ku ta wayan ba kai ta jin muryar ta har ta kai ku aikata wannan abu wa akul amwalin nasi da cin dukiyar mutane ka cuci mutane shi ma yana daga cikin manyan laifuka
bigar bibi nafsi ba tare da dadin ransu ba ba su yadda ba ba da yarda su ba ka je ka diban musu abu ka ci ka cinye musu an daga cikin dukiyar su wa kalbi shafa'ati aw biddin ko kai ci da ceto ko ci da addini ma'ana kai wani agent ne ko candidate na addini a tsakani to sai kai kai amfani da addini akan samun wani kuɗi naka kana nuna wa da mutane taimakon su kake alalan ba taimakon su kake ba kanka kake taimaka to wannan shine ci da addini ma'ana kai dan tsakiya ne an baka bakansu mutane kyauta sai ka ce wa mutane musulmai sai sun ba da dubu kaza kaza zaka ba su wannan abin kuma wannan abin da zaka sa wurin su kai zaka amfana to shine wani hadisin na manzo Allah yake cewa fa man ablaga sultanan hajata man la yastadiu iblaga hajati sabbatan Allah ta'ala qadamaihi ala siradi duk wanda ma yi dan tsakiya ma'ana ba zan iya ganin gwamna ba sai na zo wurin ka kai da wurin gwamna to Allah ya ce wannan kanin sa da kai na ga gwamnan Allah zai tabbatar da kai akan siradi lami lafiya zaka wuce shi na'am wa ta'kiru salati da jinkirin sallah ba kawai kai an kira sallah kai sai wani lokaci kake yin ta ba za ka yi ta akan lokaci ba wannan shi ma na daga cikin manyan manyan laifuka ana waqatiha har lokacin sallar ya fita ma'ana ana sallah karfe 2 ko karfe 1 kai ka ce sai 1 da rabi kullun saboda ni 1 ne nake fita break ko kuma 1 ne nake kaza to shi ne ba wannan shi ma na daga cikin manyan laifuka Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode